kira da Fathu Rabbil Bariya fi Mukhtasaril Adabil Islamiyya. Wannan littafi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To, salo na karatu ko kuma ce salo na neman ilimi ya kasu kashi-kashi. Kowa yana iya amfani da daman da Allah Maɗaukakin Sarki ya huwace masa. Akwai wanda shi kullum zai je makaranta saboda yana da lokaci, yana da daman zuwa. To akwai kuma darussa wanda ake kafawa wanda ba kullum ba, ana kiransu a larabce da daura, a faransanci kuma ana iya kiransu da seminar. To abinda ake nufi da seminar wani zama ne na ilimi wanda zai iya ɗaukan kwana 3 zuwa 4 har zuwa sati. A wannan zama za a sanya littafi guda a karance shi baki ɗaya, tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Koko za a sanya wani fanni daga cikin fannonin ilimi wanda za a tsawaita bayanai a kai. Wannan shine abin da ake nufi da seminar. To ina ganin wannan shine farkon dauranmu, saboda darussanmu da muke gabatarwa ba su fi darussa cikin azumi ko darussa sau ɗaya a sati da makamancin haka ba. To ba mu taɓa yin ainihin seminar ba, ma'ana darasi wanda zai ɗauki kwanaki a jere, kwana 4 zuwa 5, kuma wanda za a sanya littafi baki ɗaya a karanta shi tun daga bangon shi har ƙarshen bangonsa. Wannan shine na farko. To wannan salo na karatu kuma salo ne wanda yake ya daɗe ƙurai da gaske. Ana amfani da wannan salo a duk inda aka ci gaba. Za ka ga duka guraren da aka samu ci gaba ana amfani da wannan salo. To saboda wannan salo yana da amfani guda biyu. Na farko, yana da amfani wajen ɗalibin ilimi, ta yadda a ɗan lokaci ɗan ƙanƙani cikin kwanaki kaɗan ka tara ilimi mai yawa. A ce a kwana 5 an karantar da kai littafi baki ɗaya. Ka bi malam wajen karatu, sa'annan kuma kana da rikodin wannan littafi ta yadda za ka riƙa bibiya har ka iya shi baki ɗaya. To wanda yake ba ɗalibin ilimi ba, idan ya halarci seminar ko kuma ce daura, shi ma yana samun amfani, saboda a ɗan lokaci ƙanƙani zai ji bayanin littafi baki ɗaya. Ta yadda idan aka ce zai zauna ya karanta ne kullum ya zo makaranta, za a ɗibi watanni ko ku shekaru bai kammala ba. Yanzu dai misali, littafin nan da ke gabanmu yana da shafuka 54. Musa ɗalibi mai ƙwazo, a kullum za ka je ka ɗauki shafi guda ɗaya, kaga sai ka samu kwana 54 kana karantawa. To amma sai aka zo a lokaci ɗan ƙanƙani aka dunkule maka wannan littafi baki ɗaya. Idan aka samu lokaci kuma a sake samo wani littafi kuma a sake sawa shi ma a kammala shi baki ɗaya. A shekara idan aka samu seminar daban-daban guda 5, kaga ka samu littattafai daban-daban guda 5. Kaga ya ishe ka a shekara, sai ka zauna ka yi ta bita, ka yi ta bin rikodiya. To littafin da za mu sanya a farko shine Fathu Rabbil Bariya fi Mukhtasaril Adabil Islamiyya. Littafi ne wanda yake bayani kan ladubba, littafi ne wanda yake bayani kan moral, yana bayani kan etik. Littafi ne wanda ya wajaba, ba za mu ce ya kamata ba, sai mu ce ya wajaba kan dukkan wani musulmi wanda ya san mutuncin kansa ya kasance ya laƙanci wannan littafi, ya san abin da littafin ya kunsa. To yana da kyau a san cewa addinin musulunci addini ne cikakke kuma gamamme cikin shari'ansa. Wato addinin musulunci tafarki ne na rayuwa. Babu wata ɓarya daga cikin ɓaryar rayuwa wadda addinin musulunci bai yi bayani a kai ba. Addinin musulunci ya tsara rayuwar bil'adama baki ɗaya. Addinin musulunci ya tsara alaƙa
tsakanin mutum da ubangijinsa. Wannan alaƙa ta tattara alaƙa na addini, imani, aƙida, dukkan wani littattafan da Allah ya saukar da kuma manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko kan mutane. Addinin musulunci ya tsara wannan. Addinin musulunci ya tsara alaƙa tsakanin mutum da kansa. Kai da kanka, addinin musulunci ya tsara alaƙa tsakaninka da nafsinka. Sa'annan addinin musulunci ya tsara alaƙa tsakaninka da waninka daga cikin halittu, mutane ko dabbobi. To waɗannan alaƙoƙi ga baki ɗaya su ne ake kiransu da al'adabul islamiyya, ma'ana ladubba na addinin musulunci. To abinda ake nufi da ladubba na addinin musulunci wasu abubuwa ne wanda mutum zai kula da aikata su. Dukkan wani abin da ka zo aikatawa akwai yadda za ka aikata shi, ba haka kawai za ka zo ka aikata shi kamar dabba ba. Saboda addinin musulunci ya bambanci tsakanin bil'adan da kuma dabba. Babu wani aiki wanda za ka yi a doron ƙasa, sawa'un aikin ɗin da harce ake yi ko da gaɓoɓi ake yi, face addinin musulunci ya yi maka bayanin yadda za ka aikata shi. Wannan shine adab, ladabi. Kenan gabanin mu fara karatun littafi ya kamata mu fahimci menene al'adabul islamiyya, ladubban addinin musulunci. Akwai bambanci tsakanin kalman Hausa ta ladabi da kuma kalman Larabci ta adab. Saboda Bahaushe idan ya ce maka wane yana da ladabi, abinda yake nufi yana girmama na gaba da shi. Sai a ce maka kai wane akwai ladabi, ya san girman na gaba da shi. To amma idan muka duba shari'an addinin musulunci, idan muka ce al'adab, ya tattara dukkan wani aikin da kake yi ya za ka aikata. Shan ruwa wannan akwai ladabinsa, sanya takalmi akwai ladabinsa, cire takalmi akwai ladabinsa, kunciya akan gado akwai ladabinsa, magana yadda za ka yi da ɗan uwanka akwai ladabinsa. Addinin musulunci ya karanta. To yawanci yanzu ilimi ya fi ladabi yawa. Za ka iske mutum masha Allah ya yi karatu mai zurfi, ya daɗe yana karatu, ya tara ilimi, ya karanta littattafai masu ɗumbun yawa, amma sai ka iske shi ba ladabi. Saboda ilimi da ladabi abubuwa ne guda biyu daban-daban. Kana iya koyon ilimi ka iya idan ka je makaranta. Hakanan ladabi kuma ba za ka iya mallakansa ba sai idan ka koya. Kenan abubuwa guda biyu ne daban-daban. To idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda wannan littafi ga baki ɗaya muna tsammanin karanta shi cikin kwana 4 zuwa 5. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana wajen karanta shi, ya yi mana muwafaƙa kuma da faɗin daidai, ya kuma fahimtar da mu abin da za mu karanta, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. To farkon ladabi a wannan littafi za ku ga malam ya ce adabu talabil ilmi. Adabu talabil ilmi, ladubban neman ilimi. Mutum zai iya tambaya don me sa malam ya fara da ladubban neman ilimi. Kaga kenan abubuwa guda biyu ne, akwai ilimin shi kansa, akwai kuma ladabinsa, ya za ka yi ka neme shi har ka samu. Wannan shi ne ladabinsa. Za ka iske mutum yana karatu shekara 10 yana zuwa makaranta, amma ahalari wannan ba zai iya warware maka ba. Amma kuma kullum gashi a hanyar makaranta. Aina aka samu cikas wajen ladabi, bai bi ladabi yadda za a samu ilimi ba. Za ka iske wani kuma ya fara neman ilimi cikin shekaru 3, amma sai ka ga abin da ya sani yana da yawa. Don me sa? Domin ya yi aiki da ainihin ladabi. Kenan malam ya fara da ladubba na neman ilimi, sai ya ce adabu ladubba talabil ilmi na neman ilimi, ya ɗalibi zai yi ya nemi ilimi har ya samu. Saboda addini da ilimi ya fara.
lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibril a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fara masa da cewa kai karatu, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kenan dukkan wani abu idan babu karatu ba za a cimma buri ba, saboda haka shi ladubban ma idan babu ilimi ba za a fahimce su ba. Sai malam ya fara da ainihin ladubba na neman ilimi. To a ƙarƙashin wannan ladubba malam ya kawo ainihin aya guda ɗaya daga cikin alkur'ani da kuma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama guda 4. To gabanin haka za mu yi karatu ne kaman a gurguje, ba za mu zauna muna bayanai mai yawa kan ayoyi da kuma hadisai ba. Za mu bayyana ainihin tarjaman aya da kuma tarjaman hadisi da abinda aya ko hadisi ke karantarwa, saboda mu samu daman kammala littafin da wuri kuma kada 'yan uwa su kosa. Malam ya ce ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma umiru illa liya'budullaha, ba a umarci mutane ba face su bautata wa Allah, mukhlisina lahuddina, suna masu tsarkake masa addini, hunafa a kuma miƙaƙƙu akan tafarki miƙaƙƙe. Tana yi waka ce cikin wannan aya ina zancen ilimi a ciki, saboda idan ka karance shi ba umarci mutane ba sai domin su bautata wa Allah da ikhlasi, mana su tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala a fagen bauta. Kana iya tambaya mecece alaka tsakanin wannan aya da ilimi? Alaka tsakanin wannan aya da ilimi shine faɗin Allah mukhlisina. Sai ka kasance wajen neman iliminka kana da ikhlasi, ka tsarkake anniyanka wajen neman ilimi. Kana neman ilimi ne domin samun kusata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba domin samun wani matsayi ba, ba domin samun wani shugabanci ba, ba domin wata manufa ta daban ba. Kana neman ilimi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan shine farkon ladabi. A duk lokacin da ka ɗauki littafin ka za ka makaranta, ka tambayi zuciyanka, don me sa za ni makaranta? Don wane da wane yana zuwa? Idan haka ka ji a zuciyanka to fasa tafiya. A duk lokacin da ka tashi za ka wajen neman wani ilimi inda ake taruwa a yi karatu, ka tambayi zuciyanka me zai kai ka wajen? Don wani ne yake gabatar da karatu zani? Idan ka ji haka to fasa tafiya, ba zai amfane ka ba. Saboda me? Saboda ka rabu da ikhlasi, baka tsarkake ainihin anniyanka wajen zuwa neman ilimi ba. Kenan 'yan uwa, farkon ladabin neman ilimi shine ka tsarkake anniyanka, zaka nemi ilimi domin Allah, domin ka tsarkake ainihin ibadanka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace, innamal a'malu binniyat, lallai ka sani ayyuka suna karbuwa ne da anniya. Neman ilimi ibada ce, idan ka tsarkake anniyanka to ana rubuta maka lada har ka mutu. Yanzu zaman nan da muke yi, mun kudurta cewa za mu zauna awa 2, karfe 4 zuwa karfe 6. Anniyanmu kuma shine neman ilimi. In dai mun tsarkake anniya, to wannan zama namu na awa 2 gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala yana rubuta mana ainihin lada. Amma idan ka zo ka zauna kada a ce kaman wani bai zo darasin daura ba, wannan ne kawo ka baka da lada, saboda ba kai innamal a'malu binniyat ba. Allah subhanahu wata'ala shi da anniya yake aiki. Idan ka tsarkake anniyanka sai halartar majalisin ilimi ya amfane ka, ka amfanu da abin da za ka ji kuma ka yi aiki da abin da aka faɗa maka. Kenan farkon ladabi wajen neman ilimi shine tsarkake anniya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da mace. Neman ilimin da zaka tsarkake ibadanka, wannan farilla ne. Amma neman ilimi wanda za ka zurfafa cikin ilimi, wannan ba farilla ne kan kowa da kowa ba. Idan wasu suka zurfafa to ya faɗi kan wasu, amma ka san ya za ka bautata wa Ubangijinka, ya za ka tsarkake addininka,
to wannan farilla ne akan dukkan wani musulmi namiji da mace gabaki daya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man afta bi ghairi ilmin kana ithmuhu ala man aftahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bada fatawa ba tare da ilimi ba, to wani ya ɗauki nasa fatawan ɗin ya je aiki da shi, to shi ne zai ɗauki zunuban waɗanda ya yi wa fatawa ga baki ɗaya. Kai ne ka zo aka yi maka tambaya a addinin musulunci baka tantance ba ka ba da amsa a bisa kuskure. Sa'an nan wanda ka bai wa amsa ya je ya yi aiki da fatawanka, saboda bai sani ba ne ya yi ma tambaya. Sa'an nan kai kuma ka ba sa amsa ya je ya yi aiki da amsan da ka ba shi. Idan kuskure ne shi bai da laifin komai. Kai da ka ba shi wannan fatawa, kai ne za ka ɗauki ainihin nauyin zunubinsa. Kana iya cewa don me sa malam ya kawo wannan hadisi domin ya tsoratar da kai, ya gwada maka ba da fatawa ba kowa ne zai tashi ya ba da fatawa a cikin addinin Allah ba. Masu ba da fatawa mutane ne sanannu waɗanda suka ainihin sadaukar da rayuwansu wajen bincike cikin alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Yau domin a ce ka karanta ahalari da ashmawi da iziya da risala da bulughul maram baka kai ba da fatawa ba a cikin addinin musulunci. Ba da fatawa a addinin musulunci abu ne mai girma, yana bukatan karatu mai zurfi. To anan malam yana jan hankalin ɗalibi da cewa kada ka yi garajin ba da fatawa. Dukkan abin da aka tambaye ka, ka ainihin fiskantar da tambaya wajen ma'abota sani. Ka tsaya ka yi ta karatu shine abin da zai amfane ka, amma ba da fatawa ba taka ba ne. Ƙala Muhammadu ibn Sirin, ya ce an karɓo daga Muhammadu ibn Sirin, yana ɗaya daga cikin tabi'ai almajiran sahabbai, yana cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Muhammad ibn Sirin yana cewa wannan ilimi addini ne, saboda haka ku duba wajen wa za ku ɗauki addininku. Me malam yake karantarwa a nan? Malam yana jan ainihin hankula zuwa ga cewa ba wajen kowa ake ɗaukan ilimi ba. A lokacin da Allah ya nufe ka da neman ilimi, to ka bincika wajen wa za ka je kai karatu. Akwai wanda za ka je kai karatu a wajensa ba za ka samu albarkan ilimi ba, saboda shi wannan ɗin bai lizimci ladubban ilimi ba, shi ma bai samu albarkan ilimi ba, ballantana kai da ka je kai karatu a wajensa. Shi ne anan Muhammadu ibn Sirin yake cewa ilimi a matsayin addini ne, saboda haka ku duba wajen wa za ku ɗauki addininku, wajen wa za ka yi karatu. A lokacin da ka yi kuɗayin zama ɗalibin ilimi, to sai ka tantance wajen wa ya kamata in je in ɗauki ilimin har ya amfane ni. Ka duba, idan ka tabbatar, to sai ka tsarkake anniyanka ka je wajensa ka nemi ilimi. To idan muka juya feji za ku ga malam ya ce al'ada, ladubba. Malam ya jero mana ladubba guda 25 na neman ilimi. Malam ya taƙaita ne, amma ladubban neman ilimi suna da yawa ƙwarai da gaske. Malam ya ce farko lamba ɗaya a ladabin neman ilimi shine ikhlasun niyyati lillahi azza wa jalla, tsarkake anniya domin Allah maɗaukakin sarki. Wa an yaqsida bi ilmihi raf'al jahli an nafsihi, wa an yaqsida yayi nufi, mana mai neman ilimi yayi nufi bi ilmihi da neman ilimin sannan raf'al jahli, ɗaukake jahilci an nafsihi game da kansa. Mana ka zo neman ilimi domin ka gusarwa kanka da jahilci. Wa an ya'budallaha ala basiratin, kuma domin ya bautata wa Allah a bisa basira. Domin haka ake neman ilimi. Za ka je neman ilimi domin Allah subhanahu wa ta'ala, na farko kenan. Abu na biyu, za ka nemi ilimi domin ka gusarwa kanka jahilci. Za ka nemi ilimi domin ka bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa basira, a bisa sani, ba a bisa jahilci ba. Wannan shine farkon ladabi. Na biyu, al-ishtighalu bi tathhiri adh-dhahiri wal batini,
ɗalibin ilimi ya shugultu da tsarkake zahirinsa da baɗininsa minal muhalafati daga sabo. Kada ka zamanto kai ɗalibin ilimi a zahiri ga ka mutumin kirki kana da kamala na neman ilimi, amma a baɗini kuma kai ba ɗalibi ba ne. Dukkan wani abin da Allah ya haramta za ka aikata, dukkan abin da Allah ya ce ka nisanta ba za ka nisanta ba a baɗini, amma a zahiri kuma za ka bayyana wa mutane kai ɗalibin ilimi ne, mutumin kirki. Idan kana aikata haka ba ka samun ilimi. Za ka yi shekara 1000 kana neman ilimi, in dai baka tsarkake zahirinka da baɗininka ba za ka samu ilimi ba. To yana da kyau mu shugultu da tsarkake zahirinmu da baɗininmu, saboda ɗalibin ilimi ana yi masa tsammanin alkhairi, ana yi masa tsammanin kirki, ana yi masa tsammanin tsoron Allah. To abin da yake bayyane kenan, to ya kasance haka ne a ɓoye a cikin zuciyanka ma, ya kasance ka tsarkake kanka, zahirinka da kuma baɗininka. Ladabi na 3, tafrihul qalbi lil ilmi, wofintar da zuciya ga ilimi. Bi ma'ana ka cire komai a cikin zuciyanka, ka sanya soyayyen ilimi a cikin zuciyanka, saboda soyayya guda biyu ba kasafai yake haɗuwa cikin zuciya guda ba. Kai ne kana son ilimi kuma kana son sarauta, kana son ilimi kana son dukiya, to ba ka iya samun su duka biyu, sai ka bar ɗaya ka kama ɗaya. Shine anan malam ya ce ka wofintar da zuciyanka domin neman ilimi. Wa qat'ul awa'iqi wal awaliqi an talabi, ka yanke dukkan abin da zai shugultar da kai ya hana ka neman ilimi. Dukkan wani abu wanda ka sani abu kaza din nan zai shugultar da ni, zai hana ni neman ilimi, to ka yanke, ka nisance sa, sai hakan din ka taimaku da shi wajen samun ilimi. Ladabi na 4, aklul yasiri min halali, cin kaɗan daga halal. Inda kana son ilimi to za ka nisanci cin haramu. Inda kana cin haramu to an yi ittifaki kan cewa ba za ka samu ilimi ba. A nan abubuwa guda biyu malam ya baka, ya ce aklul yasiri, cin kaɗan, mana ya kasance cinka kaɗan ne ba da yawa ba, kuma ya kasance min halali daga abin da kake tsammanin halali ne. Na 5, idmanu zikrillahi fi kulli hinin, lizimtan ambaton Allah a kowane lokaci. Mana a kowane lokaci ka zamanto kai mai ambaton Allah ne a harcinka, saboda ambaton Allah subhanahu wa ta'ala yana haifar da abubuwa guda biyu a cikin zuciya. Yana haifar da alkhushu, ƙanƙan da kai. Dukkan mai yawan ambaton Allah za ka iske shi zuciyan shi a kullun ɗanya take. Sa'annan yana haifar da ainihin nitsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, mana da ambaton Allah ake samun nitsuwa a zuciya. To baka samun ilimi sai idan kana jin girman Allah a zuciyanka, baka samun ilimi sai idan zuciyanka tana nitse. Ya za ka samu girman Allah da nitsuwa a cikin zuciyanka? Sai da zikirin Allah. Shine yace idmanu zikrillahi fi kulli hin, mana lizimtan ambaton Allah a kowane yanayi. Ladabi na 6, taqlilu ta'ami wal kalami wal manami, karanta abinci da magana da bacci. Inda kana son samun ilimi to kada ka kasance maciyi. Laraba suna cewa al'akulu la yasudu, mana mutum mai yawanci ba zai shugabanci ba, saboda yawanci zai haifar maka da nauyin jiki wanda zai hana ka tashi ka tafi makaranta. Yawanci zai tasiri a zuciyanka, zai sanya zuciyanka ta nauyaya ta yadda ba za ka samu kuzarin zuwa neman ilimi ba. To malam ya ce ka rage ci, ba a ce kakkaci ba, a'a, ka ci daidai yadda za ka ji ka samu ƙarfi, amma kada kai ne ka ci ka ƙoshi haka batse, wannan ba ka samun ilimi ta wannan fanni. Wal kalam, ka ainihin kasance mai ƙarancin magana. Idan ka kasance mai yawan magana, zuciyanka zai tasirantu, saboda ta hanyar harce ana samun ainihin tasirantuwa mara kyawu a cikin zuciya. Saboda haka malam ya baka shawara da cewa ka ainihin rage ci da kuma magana, wal manami da kuma bacci. Ka rage bacci,
in kai mai yawan bacci ne to ka nisanta da ilimi kwata-kwata. Kada ka yi tsammanin samun ilimi in dai ka bi shawarar masu cewa a cikin dare za ka yi baccin awa 8. Idan ka yi baccin awa 8 a cikin dare, me saura cikin dare? Kaga babu abin da ya saura. A yaushe kuma ilimi yake shiga? A yaushe ake bitan abin da aka karanta da rana? Cikin dare ne. Dukkan wani matsayi da kake nema, sawa'un matsayin duniya ne ko ko matsayin lahira ne, a cikin dare ake samunsa. Shi ne lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo umartan manzon Allah da ya yi ƙoƙari, sai ce masa wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Mana cikin dare ka yi tahajjudi, ka yi ƙoƙari. A wata aya Allah ya ce inna laka fin nahari sabhan tawilan. Lallai da rana kana da shungurloli masu yawa, za ka tafi aikace-aikacinka, akwai shungurloli. Cikin dare to ka tsaya wajen neman daraja, ka tsaya wajen neman matsayi na duniya da kuma na lahira. Kenan a ce maka ka yi bacci awa 8 cikin dare, idan baka aikata haka ba za ka cutu, wannan ba magana ne tabbatacce ba. Saboda idan kana karanta tarihin magabatanmu maluma, za ka iske cikin dare ba sa bacci, suna kasa ainihin dare kashi-kashi, baccinsu ya fi ƙaranci. Yanzu ka duba irin manya-manyan littattafan nan da maluman nan sun ka wallafa, da a ce suna bacci cikin dare ba mu samu har mu zo muna karantawa. Yanzu Imamu Tabari littafinsa na tafsiri mujalladi 40 ne, in yana baccin dare yaushe zai rubuta? Yanzu idan aka ce za a samu mutumin da ya zauna ya karance tafsiru Tabari gabaki ɗaya a duniyanmu na yau, za a kirga a kirge. Karantawa kawai ba wallafawa ba. To da a ce yana baccin dare yaushe zai wallafa waɗannan abubuwa? Za a ce maka wane ya haddace hadisai 1000 kaza, da yana baccin dare yaushe zai haddace? Kenan anan malam yana magana da dukkan wani ɗalibin ilimi ya karanta abubuwa guda 3. Karantawa aka ce, ba wai ka nisanta ba, taqlil, karantawa. Ka karanta abinci, ka karanta yawan surutu, hakanan kuma ka karanta bacci. Abu na 7, ikhtiyaru suhbati salihati, zaben abokai na gari. Kai ɗalibin ilimi, amma dukkanin abokanka ba ɗalibin ilimi a cikinsu gabaki ɗaya, ya za ka samu ilimi? Ba za ka taɓa samun ilimi ba. In dai kana son ilimi, to ka nemi almajirai masu neman ilimi, kai abokantaka da su, waɗanda za su ce maka lokacin zuwa makaranta ya yi, mu tafi makaranta. Ko mun zo makaranta jiya ba mu ganka a majalisin ilimi ba. Irin waɗannan abokai su ya kamata ka nema su zamanto abokanka domin ka samu ilimi. Amma kai ne ɗalibin ilimi, amma abokanka duka aikinsu daban, ba neman ilimi. Idan baka je makaranta ba, ba su sani ba ma, ba ruwansu. To wannan ba ka samun ilimi. Shine anan malam ya ce daga cikin ladubban neman ilimi, ka zaɓi abokai na gari waɗanda za ka abokance su, waɗanda za su taimaka maka wajen neman ilimi. Sa'annan ladabi na 8, ikhtiyarul ilmi muradu tahsiluhu, zaɓen ilimin da za a nema. Ba kowane ilimi ake nema ba, ba kowane fanni ake karantawa ba. Sai ka zaɓa. Idan ka je makaranta, sai ka tambayi malaminka me ya kamata na karanta, sai ya gwada maka, saboda shi ya fi sanin me ya dace da kai wajen amfani. Amma idan kai ne ka zaɓan wa kanka abin da za ka karanta, tana yiwa ba za ka samu ilimi ba. Misali, kai ne ka je a makaranta neman ilimi. Kun san idan ka je makaranta akwai fannoni da yawa. Baka karanta ahalari ba, sai ka je ka ce wa malami kai nahau kake son karantawa. Ga abin da yake wajibi a kanka ka fara sani, tukunna ka je abin da yake ba wajibi ba, kamar yadda malam zai mana bayani nan gaba. Kenan za ka zaɓi ainihin ilimin da kake nufin ainihin nema ɗin, zaɓa za ka yi ka nema. Saboda in ka gama da shi sa'an nan ka je gaba, in ka gama da shi ka je gaba. Ka fara da abin da ya fi muhimmanci. Sa'an nan abu na 9, ar-rihlatu fi talabil ilmi, tafiya mai nisa wajen neman ilimi. Saboda rihla
ba wai sai ka fita daga garinka ka je wani gari daban ba. Maluma suka ce rihla kala biyu ne. Akwai rihla wacce za ka fita daga garinka ka je wani gari, wannan ma tafiya ne wajen neman ilimi. Akwai rihla kuma wanda a cikin garinku ne za ka je neman ilimi amma a wani anguwa daban manisanci da anguwanka. Saboda ka tashi ka yi tafiya mai tsayi wajen neman ilimi ba abu ne mai sauƙi ba. To anan malam ya ce ba ka samun ilimi sai idan kana tafiya mai tsayi wajen neman ilimi. Kenan idan akwai wani malami a anguwanku, kada ka wadatu da shi, a'a ka nemi wani malami kuma a wani anguwa mai nisa domin ka ribaci wannan ladabi rihla din nan. Saboda kusan maluma sun yi tarayya kan cewa mafiya yawa daga cikin maluman al'umma sun yi rihla kafin su samu ilimi. Ai abin nufi sun bar garuruwansu sun tafi wani gari sa'annan suka samu ilimi. Amma Imamul Mawardi ya ce ba wai sharaɗi ba ne. Ba wai sharaɗi ne a ce tilas sai ka tashi ka tafi Najeriya ko ka tafi Chadi ko ka tafi Saudiya ko ka tafi wani waje sa'annan ka samu ilimi ba. A'a, kana iya samun ilimi mai ɗumbun yawa a cikin gaundarin nan kawai ba tare da ka fita ko ɗibi ba. Ya danganci anniyanka da kuma nufinka da ladubbanka da kuma ƙoƙarinka. To amma tafiya mai tsayi wajen neman ilimi shi ma abu ne mai kyau. To adamul julusi fi wasatil halqati, rashin zama a tsakiyan ainihin halka. Idan ka zo halkan ilimi, kada ka zo ka zauna kai kadai a tsakiya, saboda wajejen neman ilimi kamar da muke zaune a halka haka ake zama tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau ana neman ilimi a halka. To idan ka zo, kada ka zauna kai kadai a tsakiyan halka, a'a ka zauna inda halka ta kare maka, kada ka zauna kai kadai a tsakiya. Sa'annan ladabi na 11 at-tawadu'u lil muallimi, kankan da kai gaban malaminka. At-tawadu'u lil muallimi, kankan da kai gaban malaminka. Wani malami sai da ya rantse sau 3 yace man lam yatahalla bit tawadu'i fala sabila lahu ila al-ulumi. Dukkan wanda bai yi ado da tawalu, kankan da kai gaban mai bashi karatu ba, to ya daina karatu kawai, saboda ba zai samu ba. To ba ma a ilimi ba, dukkan wani abin da kake nema, ka zamanto mai tawalu, ka zamanto mai kankan da kai. Me ake nufi da tawalu'u? Shine ka ji a zuciyanka baka kai wani ba ma ballantana ka fi shi. Wannan shine kawai tawalu. Ka ji a zuciyanka dukkan wani bil'adan yana da kima, yana da mutunci a gabanka. Wannan shine tawalu. Baka rena kowa ba, baka yi wa kowa girman kai. To idan baka da wannan siffa, ba za ka samu ilimi ba. Shine an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tawalu, ya fi kowa kankan da kai. Har ma yake cewa man tawadu'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai domin Allah, to Allah zai ɗaukaka shi. Dukkan wanda ya kankan da kai, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi. Kenan ɗalibin ilimi ya kasance mai tawalu'u da kowa, ballantana kuma da malaminsa. Amma idan ka zamanto kai ɗalibin ilimi ne, ka ɗan karanci 40 hadith da ɗan ahalari da wasu littattafai, sai kana jin a zuciyanka kai ma ka fara zama wani abu, to ba zai yi albarka ba. Tana yi wa ilimin ka tsaya a ahalarin da kuma 40 hadis ɗin da sauransu, kana da wurura a ciki. In ka tambayi kanka, me hana ni karanta abinda sahihul Bukhari ta kunsa? Rashin tawalu. Me hana ni fahimtar tafsiri? Rashin tawalu. Gashi kana da fasaha, kana da basira, kana da fahimta, amma in baka da tawalu'u, to baka ci gaba wajen ilimi. To yana da kyau mu yi ƙoƙari wajen ladabtuwa da wannan ladabi mai muhimmanci. Ladabi na 12 adamul haya'i fi su'alil ilmi, rashin jin kunya wajen tambayan ilimi. Kada kunya ta hana ka tambaya a majalisin ilimi, saboda daga cikin ɗalibai akwai wanda yake da wannan siffa, halitta ce. To kai ƙoƙari ka yaƙi wannan siffa. Wani idan ana cikin mutane haka baya iya ɓara bakinsa ya yi tambaya, yana jin kunya. To sai malam ya ja
hankalinka a nan ya ce in dai kana neman ilimi to kada jin kunya ya hana ka tambayan ilimi. To ladabi na 13 an yartanima shababahu fi tahsilil ilmi, mutum ya ribaci samartakansa wajen neman ilimi. A yanzu kana da samartaka, to a yanzu za ka ribaci wannan lokaci wajen haddace ilimi, wajen karanta littattafai, saboda akwai lokacin da idan girma ta zo maka to abinda za ka iya aikatawa a samartakanka ba ka iya aikatawa a lokacin da ka manyanta. Shi ne anan malam ya ce ka ribaci ainihin samartakanka wajen neman ilimi. Idan kana karanta tarihin magabatanmu da, za ka ga mutum ɗaya a wuni guda ɗaya yana halartar majalisin ilimi daban-daban 8 a wuni guda ɗaya. Duk inda ya je kuma wani fanni yake karantawa daban. To shine yanzu zamani da yake an ci gaba, sai aka dunkula aka sanya su a almadarisun nizamiyya, bi ma'ana makaranta na zamani. Idan ka shiga ka je tun karfe 7 zuwa karfe 12 za ka karanta fannoni da yawa. Misali kamar ma'ahadul islami a nan, idan ka shiga a wuni za ka karanta fannoni daban-daban guda 6. Ko kusedef, idan ka shiga a wuni za ka karanta fannoni daban-daban guda 6. Kenan kaman a da can ne za ka ga ɗalibi ya je wannan zaure ya fita, ya je wannan zaure ya fita, har majalisai daban-daban 8. Kenan wannan duka yana daga cikin ribatan samartaka, saboda idan ka manyanta ba ka iya aikatawa. Sa'annan ladabi na 4, almuhafazatu ala waqtihi. Ɗalibin ilimi yana da kyau ya kiyaye lokutansa. Kada ka yi wasa da lokacinka, kakka ɓata lokacinka a banza. Lokacinka ya kasance wajen bitan abin da ka karanta, wajen hiran iliminka, kada lokacinka ya tafi a banza. Wannan shine abin da malam yake nufi. Sa'an nan ladabi na 15 kuma ladabi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ce adamu tasadduri lil ifta'i illa idha azina lahu mashayihuhu. Adamu tasadduri lil ifta'i, rashin kafa kanka wajen ba da fatawa. Ba da fatawa kafa ka ake yi, ba kai kake kafa kanka wajen ba da fatawa ba. Shine malam ya ce kada ɗalibin ilimi ya zartas da kanshi a matsayin shi mai ba da fatawa ne cikin addini, illa idza azina lahu mashayihuhu, sai idan malumansa sun bashi izini. Kun ga anan malam ya ce malumansa, bai ce ma malaminsa guda ɗaya ba, saboda addinin musulunci abu ne wanda za a kare, ba a son wasa ya zo ya shiga ciki. Yanzu idan ka duba ainihin saɓanin da ake ciki a duniya, ya samo asali ne ta wannan ɗigo. Kowa ya kafa kansa a matsayin mai ba da fatawa. Saboda haka ne za ka iske a garuruwan da ba a wasa da harkan addini, mai ba da fatawa kafa shi ake yi, ayyana shi ake yi. Daula ce za ta ce to wane mun kafa shi shine mai ba da fatawa cikin addini. Za a ba shi biro, za a ba shi salari, za a ba shi dukkan abin da ya kamata. Aikinsa ya yi ta bincike domin ya zo ya ba da fatawa. Kenan ɗalibin ilimi kada ka kafa kanka wajen ba da fatawa, sai idan ainihin malumanka sun baka ainihin izini. Da can ko a nan gari baka karantar da littafi sai wanda ya karantar da kai ya baka izini. Saboda me? Saboda idan ya baka izini ya san za ka iya ne. Ijaza da ake faɗin nan, idan ya baka ijaza je ka karantar, to ya san ka iya. Amma haka kawai ka kafa kanka wajen ba da fatawa, to za ka haifar da ɓarna. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama kowa ya kafa kansa wajen ba da fatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Mana a ƙarshen zamani ilimi da ma'abota ilimi za su karanta ƙwarai da gaske, sai mutane su riki wasu waɗanda ake ganin su maluma ne alhalin ma jahilai ne, sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, sun ɓata kuma sun ɓatar. Kenan ba da fatawa yana da ainihin hatsari, ɗalibin ilimi ya yi taka tsantsan ya bi a hankali. Ladabi na 16,
alibti'adu anil ma'asi hatta la yuhrama min barakatil ilmi, nisantan sabo domin kada a haramta masa albarkan ilimi. Kai mai neman ilimi ne, amma dukkan wani sabo komin kankantan shi komin girman shi kana aikatawa, ba za ka samu albarkan ilimi ba kwata-kwata. Abubuwa guda biyu ne, akwai ilimi akwai kuma albarkan ilimi. Ka isa ka tara ilimi mai ɗumbun yawa amma bayi da albarka, baka amfani kanka ba, ballantana ka amfani wani. Sai malam anan yake baka shawara, tun kana neman ilimi to ka nisanci sabo ga baki ɗaya, domin kada a haramta maka albarkan ilimi. Babu alkhairi ga ilimin da bayi da albarka. Dukkan wani abu idan bayi da albarka bayi da alkhairi. Albarka ake nema ba yawa ba. Kenan shine zaka iske mutane guda biyu, wannan ya yi karatu mai ɗumbun yawa, kowa ya san shi da ilimi, amma ba mai zuwa ƙofansa domin amfanuwa da iliminsa. Babu wani majalisi wanda yake halarta domin ya amfanar da iliminsa. Za ka iske wannan kuma ɗan karatun nasa ɗan kaɗan ne, amma mutane suna fuskantar ƙofansa, yana halartar wurare ana amfanuwa da iliminsa. To anan za ka bambanci tsakanin albarkan ilimi da kuma rashin albarkansa. Kenan sabo komin kankantansa yana tafiyar da albarkan ilimi. To ladabi na 17 muka ce karfe 6 ko 18 ko na ladabi na 17 an yabda bi hifzil qur'an. mai neman ilimi ya fara da haddan alqur'ani wal mutunil ilmiyati da kuma matani na ilimi wa ta'allumil aqidati sahihati da kuma koyon aqida haskakakkiya ingantacciya. Farkon mabudi wajen ilimi shine haddan alqur'ani. Magabata a da idan ɗalibi ya je neman ilimi za su tambaye sa, ka haddace alqur'ani? Idan ya ce ya haddace, to sai su ɗauke shi su karantar da shi ilimi. Idan ya ce bai haddace ba, sai su ce to koma makarantar allo ka je ka haddace alqur'ani, sa'annan ka zo ka nemi ilimi. Saboda alqur'ani shine mabudin ilimi, da shi ake farawa. Zaka iske malami mahaddaci iliminsa daban yake da wanda yake malami amma ba mahaddaci ba, iliminsu daban-daban. Idan Allah maɗaukakin sarki ya azurta ka da haddan alqur'ani, sa'annan kuma ya azurta ka da ilimi, to ya gama maka dukkan alkhairi. Wanda kuma Allah maɗaukakin sarki bai azurta shi da haddan alqur'ani ba, amma ya azurta shi da ilimi, zaka iske iliminsu daban-daban. Shi mahaddaci mai ilimi idan ya tsayaye magana a wata mas'ala, wani wanda yake bai da hadda amma mai ilimi ne, zaka bambanci tsakanin bayanansu, saboda mahaddaci ayoyin suna zuwa ta ko'ina. Wannan shi kuma wata ayan ma ya manta da ita, zai nema da dakir, yayi ta nema ba zai samu ba. Amma wannan mahaddaci za ka ga ayoyin a duk lokacin da ya bukace su zuwa suke yana kafa hujja da su, sai ka ga iliminsa ya yawaita domin albarkan alkur'ani. To ɗalibi ya fara da haddan alkur'ani. Wal mutunil ilmiya da kuma matani na ilimi. Almutun jam'i ne na matnun, almatnu kuma dukkan wani littafi wanda ya kunshi fanni. Misali, idan muka ɗauki ahalari matani ne, idan muka ɗauki ashamawi matani ne, idan muka ɗauki iziya matani ne, idan muka ɗauki risala matani ne. A wani fanni? A fannin fiqihu. Kenan a kowane fanni yana da kyau ɗalibi ya kasance ya haddace littafi guda ɗaya. To sa'an nan hanga kada ko malam zai kawo bayanin a gaba, kadan riga malam masallaci, malam zai kawo bayanin a gaba. To ya kasance dai ka haddace matani a cikin ilimi. Misali, a hadisi alal akalli a ce ka haddace 40 hadith. Ɗalibin ilimi amma baka haddace 40 hadith ba, kaga ba a kiranka ɗalibin ilimi. A fiqihu alal akalli a ce ka haddace ahalari. Ɗalibin ilimi amma baka haddace ahlari ba, kaga ba a kiranka da ɗalibin ilimi cikakki. Shine anan malam yana ainihin zaburar da kai wajen haddace matanin ilimi,
saboda ilimi abinda ka haddace yake cikin zuciyanka shine ilimi, amma abinda yake cikin littafi wannan kowa ya sani. Inda za a bar kowa ya je buɗe littafi, kowa ma masani ne, kowa ma malami ne, amma wanda ake kira da ɗalibi shine a duk lokacin da ya tashi zai kawo matsalan da yake so a cikin haddansa. To shine anan malam yake cewa ka haddace alkur'ani da kuma matani na ilimi, kuma ka koyi aƙida ingantacciya. Anan akwai ɗigon tambaya, don me sa malam ya keɓance aƙida da bayani anan? Yace wa ta'allumil aqidati sahiha, da kuma koyon aƙida ingantacciya. Bai ce fiqihu ba, bai ce hadisi ba, bai ce nahwu ba, bai ce sai ce aƙida. Saboda aƙida idan ta inganta, akan ta ilimi zai zo ya zauna yayi amfani. Dukkan yawan ilimi idan ba a samu aƙida ingantacciya haskakakkiya ba, ilimin ba za ta yi albarka ba. Saboda haka zaka iske mutum ya haddace alkur'ani, ya haddace hadisai, ya haddace littattafan fiqh ga baki ɗaya, amma in bai da aƙida ingantacciya sai ka iske shi a karkace. Saboda me? Saboda ya yi kitso ainihin kan ƙurƙuta, bai haskaka aƙida ba. Kenan mutum ya fara haskaka aƙida sa'annan ya nemi ilimi. To abu na 8, an yajtahida bil amali bima yata'allamuhu wa la yukhalifu qawluhu fi'lahu. An yajtahida yayi kokari bil amali da aiki bima yata'allamuhu da abin da yake koya, wa la yukhalifu qawluhu fi'lahu, kada aikinsa ya saba wa maganansa. Kai ne zaka zo ɗalibin ilimi ka ce wa mutane su yi gaskiya, sai zamanto kai baka da gaskiya. Kaga ainihin aikinka ya saba wa ƙaulinka. Kai ne ɗalibin ilimi zaka ce a cika alkawari, ya zamanto kai ne ba mai cika alkawari ba. Kaga aikinka ya saba wa ainihin ƙaulinka. Shine anan malam yace har ilimi yayi amfani sai kai kokari wajen aiki da abin da ka karanta, kada aikinka ya saba wa ƙaulinka. Ladabi na 19, akhdhul ilmi an ahlihi al-ma'rufina, daukan ilimi wajen ma'abota ilimi waɗanda aka san su da ilimi. Kada ka je ka ɗauki ilimi wajen wanda ka iska duka, saboda idan ba a san mutum da ba da ilimi ba ka je ɗaukan ilimi wajensa, tana yi wa ya baka sharhan wanda yake ba daidai ba. Shine gabanin ka je ka nemi ilimi, ka tabbatar da cewa wanda ka je neman ilimi a wajensa sananne ne da ilimi, an san shi mai ba da ilimi ne, to sai ka je ka nemi ilimi a wajensa. Ladabi na 20, alhazaru min akhdhil ilmi an ahlil bid'i wal ahwa'i. Kai taka tsantsan, kada ka ɗauki ilimi wajen mutanen bid'a da masu bin son ransu. Wanda yake da siffofi guda biyu, kar ka ɗauki ilimi a wajensa sai in ya zamanto dole. Ɗan bid'a wanda ya saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiri-kiri, kada ka ɗauki ilimi a wajensa. Mai bin son ransa, ga gaskiya a fili amma ba zai yadda ba, abinda ransa ya ainihin ƙawata masa wannan yake bi. Wanda yake da waɗannan siffofi guda biyu, to kai taka tsantsan, kada ka ɗauki ilimi a wajensa. Ladabi na 21, at-tahalli bis-sabri wa mahasinil akhlaq. Ɗalibin ilimi yana da kyau yayi ado da haƙuri da kuma kyawawan ɗabi'u. Ba a samun ilimi sai da haƙuri. Yanzu wannan zama da muke yi a nan, idan ba mu haƙura ba za mu zauna? Ba za mu zauna ba. Idan baka haƙura ba baka zuwa makaranta. Idan baka haƙura ba baka yin bitan abin da ka karanta. Saboda haka ilimi yana bukatan haƙuri. Shine anan malam yace kai ado da haƙuri da kuma kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u daban, ilimi daban. Zaka iske mutum mai ilimi amma bai da kyawawan ɗabi'u. Zaka iske mutum yana da kyawawan ɗabi'u amma bai da ilimi. To aina ake tsammanin samun kyawawan ɗabi'u a wajen ɗalibin ilimi? Saboda kai ne kullum kana karanta ayoyin Allah, kana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ana yi maka tsammanin a wajen ka za a samu kyawawan ainihin ɗabi'u. Ladabi na 22, ri'ayatul adabi ma'a shaykhi wa tawqirihi. Kula da ladabi tare da malaminka da kuma girmama shi. Ma'ana ka yi wa malaminka ladabi kuma ka girmama shi, sai ka samu iliminsa. Saboda idan baka yi masa ladabi ba, baka girmama shi ba,
ba zai kore ka a majalisin ilimi ba, amma zai tsawaita maka hanya. Ta kaka zai tsawaita maka hanya? Abinda zai karantar da kai a cikin wata guda ɗaya ka iya, sai a ja shekara kuna ta yi baka iya ba. Idan ka nemi aina ba'asi yake, aina aka samu mushkila, wajen rashin ladabinka ne da rashin girmama shi. Domin akwai wani baiti ana cewa baitin na Imamu Shafi'i ne, inda yake cewa inna tabiba wal mu'allima la yansahani idha huma lam yukrama. Mana likita da malami ba za su amfanar da kai ba idan baka girmama su ba. Sai ke cewa sai ka mutu da ciutan jikinka ko da ciutan jahilcinka in ka ce ba za ka girmama malaminka ba. Saboda abin da za ka iya cikin lokaci kaɗan, in ba ka da ladabi, malam sai ya baka shi a cikin shekara 1 zuwa 2. Idan kana halartar majalisan ilimi lokacin da akwai majalisosi da yawa a nan gari, za ka iske malami yana da ɗalibai da yawa, amma kuma yana da wasu keɓantattunsa kuma wanda yake ba su sirri ya za ka yi kalakanci fanni kaza ya za ka yi kalakanci. Kai littafi kawai malami zai guda maka, idan ka karanci wannan littafi to ya wadatar da kai dukkan wani littafin da ka sani a wannan fanni. Ba zai guda maka ba idan baka yi masa ladabi ba. Kenan inda kana son ilimi to sai ka yi ladabi kuma tare da girmama malaminka. Ladabi na 23, as-sayru ala manhajiyati talabi wa adamu listi'jali. Mana mutum ya tafi kan manhaja ta neman ilimi da kuma rashin gaggawa. Neman ilimi yana da manhaja, bi ma'ana yana da program, yana da ainihin marhaloli, yana da periodinsa, sai ka bi sa'annan ka samu ilimi. Ya manhaja take? Kai ne ka zo makaranta neman ilimi. A fannoni da yawa kun san muke karantawa a makaranta. Ana karantar da fannin fikihu. Ka zo karatun fikihu sai ka ce wa malam kai mudawwana za ka karanta. Ƙarshen littafi a fikihin malikiya kenan. Ka zo ka ce kai mudawwana ka zo ka sa a gaban malam za ka karanta, ba ka bi manhaja ba. Ba za ka samu ilimi ba, saboda ba za ka taɓa fahimtar mudawwana ba tare da ka karanci ahalari, ashmawi, iziya, risala, su kitabul irshad, su muhtasaru khalil, sa'annan ka je mudawwanatul kubra. Ko ku kai ne ka zo za ka karanci hadisi wajen malami, sai ka je ka runtumo sahihul bukhari, ka ce ni malam dukan wani hadisi in na ji sai a ce rawahul bukhari, to ga bukharin kawai a karantar da ni in huta karatun sauran littattafai. Ba za ka iya ba, ba za ka fahimta ba, saboda baka karanta manhaja ba. Ko ku kai ne ka zo a fannin nahawu, sai ka runtumo ainihin alfiyatun malik, ƙarshe kenan a nahawu, ka zo ka ce malam ni wannan za a karantar da ni. Ba zai karantu ba, ba za ka iya ba, saboda me? Saboda baka bi manhaja ba. Shine idan ka ga ɗalibi ya shekara 10 yana karatu bai samu ilimi ba, to bai yi aiki da manhaja ba. Saboda idan ka yi aiki da manhaja, to Allah ya ɗauki alkawarin dukkan wanda ya ƙoƙari zai taimaka masa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah zai shiryas da kai tafarkin da zaka samu ilimi. Amma idan baka bi manhaja ba, sai a ɗibi shekaru masu yawa, amma baka samu ilimi ba saboda ka saba wa manhaja. To yana da kyau ɗalibi ya tafi kan manhaja ta neman ilimi. To manhaja ta neman ilimi, kowane gari suna da nasu manhaja. Misali a makarantunmu a nan Gaundare, idan ka je a fannin fikihu, muna farawa da ƙawa'idi. Idan ka kammala, ka yi haƙuri ka kammala, sai ka shiga ahalari, ka yi haƙuri ka kammala, ka shiga abin nan ashmawi, ka yi haƙuri ka kammala, ka shiga iziya, ka haƙura ka kammala, ka shiga risala, ka haƙura ka kammala, ka shiga kitabul irshad, ka haƙura ka kammala, sa'annan ka shiga muhtasaru khalil, ka haƙura ka kammala, sa'annan ka je mudawwanatul kubra, ka cika da muwatta malik. Idan ka karanci waɗannan littattafai, ka gama da fiqhun malikiya gabaki ɗaya. Idan muka koma fannin hadisi, ana farawa da al-arba'unan nawawiyya.
ka haƙura ka kammala. Idan ka kammala shi sai ka shiga bulughul maram, idan ka kammala shi sai ka shiga riyadus salihin, idan ka kammala shi sa'annan ka shiga ɗaya daga cikin manya-manyan littattafan hadisai. Haka komai yana da ainihin tafarkinsa yadda ake bi. Kamar mutum ne ya ce ya tafi boko sai ya ce shi tun sem2 zai fara karatu, zai iya? Ba zai iya ba. Sai ka fara tun sil, ka iya sil ka haura cp cn c2 haka tafi sem2, ka bi manhaja kenan. Shine malam yake cewa asairu ala manhajiyati talabi, mana ka tafi akan manhaja ta farki na neman ilimi. To anan muna da ainihin rauni kwarai da gaske wajen rashin bin manhaja. Allah ya samu dace. Sannan abu na hudu, rashin shugultuwa da mas'aloli na sabani a farkon neman iliminka. Saboda mas'aloli sun kasu kashi uku. Akwai almasailul muttafaqu alaiha, akwai mas'aloli wanda maluma gabaki ɗaya sun yi tarayya akai. Misali sallan azhar raka'a 4 akwai sabani akai, lokacin sallan azhar akwai sabani akai. Akwai mas'aloli waɗanda maluma gabaki ɗaya sun yi tarayya akai. Ka fara da waɗannan mas'aloli ka iya, ka nisanci dukkan wata mas'ala wacce za a ce maka maluma suna da zantuka akai 2 zuwa 3 zuwa 4 a farkon neman iliminka, to ka nisanci wannan. Saboda kai ne a farkon neman ilimi sai ka je ka jajubo littattafan khilaf a matsala guda ɗaya, sai a kawo maka maganganun malamai 20. Wanne za ka rike? Ba za ka iya rikewa ba. Shine anan malam ya ce kada ka shugultu da matsaloli na saɓani tsakanin maluma a farkon neman iliminka. A yaushe za ka shugultu da wannan? Sai ka gama da matsalolin da maluma sun kai ittifaki a kai, ka gama da waɗannan matsaloli ka fahimce su, sa'annan ka shiga matsaloli na ainihin khilafa. To shine idan ka duba littattafanmu na fiƙihu da muke koyo, abinda yasa nake yawan kawo misali da waɗannan littattafai domin su muka saba da su anan. Idan ka ɗauki ahalari, matsaloli kawai yake kama ka, ba zai kama ka inda aka ce akwai zantukan maluma guda biyu ba. Akwai? Babu. Zai kama ka matsaloli kawai abinda ya tabbata. Hakan ka shiga ashmawi, a yaushe za ka so samun malam yana kawo maka matsaloli? Sai ka shiga cikin iziya. Wannan ma sai maka ishara ya ce alal mashhuri, a bisa zance wanda ya fi shahara. Idan ya ce maka a bisa zance wanda ya fi shahara, ya yi maka ishara da cewa a wannan matsala akwai saɓanin maluma, amma bai kawo maka wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza ba. Saboda me? Saboda shugultuwa da matsaloli na saɓani yana haramta maka ilimi. Kai matsalolin saɓanin baka fahimta ba, abinda maluma sun kai tarayya a kai ɗin kuma ya kubuce maka. To ladabi na ƙarshe na 25 shine ta'diyatu zakatil ilmi, fidda zakkan ilimi. Menene fidda zakkan ilimi? Shine ta'alimuhu linnasi, karantar da mutane. Abinda muka karanta yanzu idan ka koma kai ma ka tara kanninka ka karantar da su, ka fidda zakka. Abinda ka karanta ka je ka karantar da matanka, abinda ka karanta ka karantar da abokinka. Wannan shine ainihin fidda zakkan ilimi. To Allah ya sa mu dace. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ladubban ilimi wanda idan ɗalibi ya ainihin tattara su, ana sa tsammanin zai samu albarkan ilimi. Allah ya sa mu dace. Ladabi na biyu yace adabu tahiyyatil islam, ladabin gaisuwa a musulunci. Kun ga bayan malam ya gama da ladabin ilimi sai ya bi da gaisuwa. Gaisuwa din nan tana da ladabinta addinin musulunci. Tahiyyatul islam hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine gaisuwan da addinin musulunci ya zo da shi. Kenan dukkan wanda zaka gaisar, ba za ka gaishe shi da abin da ya fi wannan lafazi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah da rahamansa da albarkatunsa ya tabbata a gare ku. Kaga addu'a ne. A lokacin da ka fiskantarwa da mutum wannan jumla, ka yi masa addu'o'i guda 3, ka roƙa masa aminci a dukiyansa,
a ainihin lafiyansa a dukkan abin da ya mallaka, sa'annan ka roƙa masa rahaman Allah, sa'annan kuma ka roƙa masa albarka, Allah ya albarkaci dukkan abin da ya mallaka. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Wa idha huyyitum, Allah ta'ala yace idan an gaishe ku bi tahiyyatin da wata irin gaisuwa, to fahayyu bi ahsana minha, ku yi gaisuwa da mafificiyan wanda an kai muku, aw rudduha, ko ku mayar da kutunkucin irin wanda aka yi muku. Misali, idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, kaga ya maka gaisuwa ko? To fahayyu bi ahsana minha, sai ka mayar masa da mafificin abin da ya gaishe ka da shi. Ya za ka ce? Sai ka ce masa wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka mayar masa da mafificin abin da ya gaishe ka da shi. Shi ya ce maka amincin Allah ya tabbata a kanka. Sai kai kuma ka mayar masa da cewa amincin Allah da rahamansa da albarkatunsa su tabbata a kanka. Shi ne anan Allah ya ce fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, tsakanin biyu ne, imma ka mayar masa da mafificin gaisuwan da ya maka, ko ku ka mayar masa da kutunkucin gaisuwan da ya maka. In ya ce maka assalamu alaikum, ka ce masa wa alaikumussalam. To a wannan aya maluma suke ɗaukan wajabcin mayar da sallama. Dukkan wanda an kai wa sallama bai amsa ba, ya yi sabo, mala'iku za su rubuta masa alhaki. Saboda me? Saboda anan Allah ya ce idan aka gaishe ku, ku yi gaisuwa da mafificin gaisuwan da an kai muku. In ba ku iya haka ba, to ku mayar da gaisuwan da aka yi muku. Kenan mayar da gaisuwa wannan wajibi ne. A duk lokacin da mutum ya ce maka assalamu alaikum, to ya wajaba a kanka ka ce wa alaikumussalam. Inna Allah, lallai ka sani Allah, kana bai gushe ba, hasiban mai bincike ne ala kulli shayin a bisa dukkan komi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku yada ainihin gaisuwa tsakaninku, ku yada ainihin sallama da aminci a tsakaninku. Mana a duk lokacin da ka gamu da ɗan uwanka, ka ce masa assalamu alaikum, shi kuma ya ce maka wa alaikumussalam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haqqul muslimi alal muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi abubuwa guda 5 ne. Na farko akwai raddu salami, mayar da sallama. Idan yayi maka sallama, to ka maida masa. Wa tashmitul atisi, da yi wa wanda ya atishawa addu'a, wanda ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Wa iyadatul maridi, da kuma ziyartar mara lafiya. Wa tiba'ul jana'izi, da kuma raka jana'iza. Dan uwanka ya rasu, ka raka shi a binne shi. Wa ijabatud da'wati, da kuma amsa kira. Wanda ya gayyace ka a wani taro nashi, to haƙƙinsa ne a kanka ka amsa wannan gayyata. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza laqiya ahadukum akhahu falyusallim alaihi. Idan ɗayanku ya gamu da ɗan uwansa, to yayi sallama a kansa, ya gaishe shi. Kada musulmai biyu su haɗu da junayensu, wannan ya wuce wannan ya wuce. Wannan ba aikin addini ba ne. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da magabatan musalihai ba sa sharɗanta gaisuwa a bisa sanayya. Ba sai na san ka zan yi maka sallama ba, a'a, in dai mun gamu zan ce maka assalamu alaikum, kai kuma ka ce mini wa alaikumussalam. Wannan shine karantarwan addini. Kada ya zamanto kamar yadda mu muke rayuwa a yanzu, gaisuwa she wanda ka sani. Ba kasafai za ka ga mutum ya yi wa wanda bai sani ba sallama. Har ta zamanto yanzu in ma kai wa wani wanda baka sani sallama ba, ba zai amsa ba. Saboda ba a ladabtu da haka ba. Yana da kyau tun daga yanzu mu ladabtu da ladabin sallama. Mu ladabtu da ainihin ladabin sallama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan taha ahadukum ila majlisin falyusallim. Idan ɗayanku ya zo wani majalisi yayi sallama. Kada ka zo haka kawai wajen majalisi ka zauna. A'a, falyusallim yayi sallama. Thumma idza qama
falyusallim, sa'annan idan ya zo zai tashi ya yi sallama, falaisatil ula a haƙƙu min al'akhirati, na farkon ba tafi na biyun muhimmanci ba. Amma ba a sallama a majalisai guda biyu, ba a sallama a majalisin ilimi. Misali wannan majalisi da muke zaune, idan ka zo neman waje kawai za ka yi ka zauna, saboda idan kai mana sallama ka ba mu aiki, dole za mu baka amsan sallaman da kai mana, ka yanke mana karatu. Shine maluma suke cewa idan ka zo majalisi na ilimi to ba ka yin sallama, sai ka zauna kawai. Haka kuma idan ka zo wajen majalisi na cin abinci, kawai kai ma ka wanke hannunka ka zo ka kama ci, ba zancin sallama, saboda idan ka zo sallama za ka yanke wa mutane ainihin cinsu, za ka yanke musu apeti. To ma hiya tahiyyatul islam, menene gaisuwan musulunci? Ba wai don baka sani ba, sai malam ya ce bari dai tunatar da kai. Ya ce ya ƙulul muslimu, musulmi zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah da rahamansa da albarkatunsa su tabbata a kanku. Fayaruddul muslimu, sa'annan ɗan uwanka musulmi da kai wa sallama ya mayar maka da cewa wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah da rahamansa da albarkatunsa su tabbata a kanka kai ma. Kun ga kenan wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idha qulta assalamu alaikum, idan ka ce wa ɗan uwanka assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanka, ta'khudhu 10 hasanatin, zaka samu lada 10. Wa idha qulta, idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah da rahamansa su tabbata a kanka, ta'khudh 20 hasanatan, zaka ɗauki ainihin lada 20. Wa idha qulta, idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amincin Allah da rahamansa da albarkatunsa su tabbata a kanka, ta'khudhu 30 hasanatan, zaka ɗauki lada 30. Kenan sallaman da zaka yi wa ɗan uwanka ana rubuta maka lada. To amma shi ma sallama yana da ainihin ladubba. Malam ya ce al'adab, ladubba, shafi na 16. Malam ya kawo ladubba guda 5 na sallama. Ya ce na farko, yusallimu saghiru alal kabiri, yaro shi zai yi wa babba sallama. Kada kai yaro ka ce wanda ya fi ka a shekaru shi zai maka sallama, a'a, wannan baka yi ladabi ba. Addinin musulunci ya karantar da cewa wa zai fara yi wa wani sallama? Yaro karami ya yi wa babba da shi sallama. Yusallimu saghiru alal kabir, karami ya yi wa babba sallama. Ladabin farko kenan. Yana da kyau in samari a yi aiki da wannan ladabi. Kada ka gamu da dottijo wanda ya fi ka shekaru ka ce sai shi ne ya fara gaishe ka, a'a. Ladabi na biyu, yusallimu rakibu alal mashi, mahayi wanda yake kan abin hawa shi zai yi wa wanda yake tafiya a ƙasa sallama. Kada kai ne akan mota ko akan moto ko akan wani dabba wanda yake tafiya a ƙasa kuma ka ce shi zai maka sallama, a'a. Kai da kake kan abin hawa ka fara masa sallama, wannan shine ladabi. Yusallimul waqifu alal jalisi, wanda yake tsaye shi zai yi wa wanda yake zaune sallama. Kai ne ka zo ka iske mutane a zaune, kai za ka fara yi musu sallama. Kada ka ce in ba su kula ni ba zan kula su ba, ka zo ka wuce abinka, a'a, ba ka yi aiki da ladabin addini ba. Da yake suna zaune kai kana tsaye, in ka zo wucewa ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yusallimul qalilu alal kathir, ‘yan kaɗan su za su yi wa mutane da yawa sallama. Ku ne ku biyu kuka zo kuka samu mutane 3, ku biyun nan ku za ku fara musu sallama. Kun ga wannan ma addinin musulunci bai bari ba, akwai hadisi ingantacce akan haka. Wannan zai gwada mana addinin musulunci addini ne na ladabi. Hatta a sallama addinin musulunci ya baka ladabi, ya baka tsari. Yusafihul kabira awwalan, idan ka zo ka samu mutane da yawa a waje, wa za ka fara miƙawa hannu? Wanda ya fi shekaru. Wanda ya fi shekaru da shi za ka fara gaisuwa. Thumma man kana ala yaminihi, sa'annan ka bi da waɗanda suke damansa har ka gama gaida mutane. Saboda addininmu addini ne na girmama na gaba da kai.
dukkan wanda baya girmama na gaba da shi bai yi aiki da addini ba. Addinin musulunci ya zo da girmama na gaba da kai. Annabi yana cewa kabbir kabbir, dukkan wanda yake ya fi ka a shekaru to ka girmama shi. Daga cikin girmama shi shine ka fara gaishe shi. To wannan shine ladubban gaisuwa. Adabu dukhulil khala, ladubban shiga bangida. Har bangida addinin musulunci bai barka ba, ya bi ka da ainihin koyarwa. Shin idan ka zo shiga bangida yadda ka ga dama za ka shiga, yadda ka ga dama za ka fita, ko ku akwai ladubba? To anan malam ya fara kawo ainihin aya da kuma hadisai guda uku. Ayan farko yace qala ta'ala fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Mana a cikin masallacin Quba wannan aya tana da ainihin abin nan kissa. Akwai mazaje waɗanda suke son tsarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirina. Lallai Allah yana son masu tsarkaka. Ina ake tsarki a bangida? Tunda yake Allah subhanahu wata'ala yana son masu tsarki, masu tsarkaka, kuma a bangida ake tsarki, to akwai ladubba na shiga bangida. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-khala'a qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai shiga bangida sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Ma'ana Allah ina mai neman tsari da kai daga mazajin aljanu da kuma matekunsu. Ma'ana shedanun aljanu gabaki ɗaya Allah ka tsare ni da su. Saboda ya tabbata aljanu suna zama ne a bigire na najasa irin bangida da makamantansu. To idan Allah bai tsare ka da su ba suna iya cutar da kai. Shine sau da yawa za ka ga idan an ce ma mutum ya faɗi, in ka tambaya sai a ce maka a bangida ya faɗi. Ɗaya daga cikin sababin haka akwai sakaki da ladubban shiga bangida, sakaki da karanta wannan addu'a gabanin a shiga bangida. Allah ya fi ƙarfin ka nemi tsari da shi kuma bai tsare ka ba. Idan ka zo shiga bangida, to yana daga cikin ladabin shiga bangida ka karanci wannan addu'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, la tastaqbilul qiblata bigha'itin wala baulin wala tastadbiruha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku fiskanci alƙibla da bangida ko bawali, haka kuma kada ku juya wa alƙibla baya. Mana misali kai ne ka zo za ka biya ainihin bukatunka amma a daldali, to kada ka fiskanci alƙibla inda ba a cikin gini ba. Amma idan bangidan ya kasance a gine ta kusurwa hudu, wannan duk inda ka fiskanta daidai ne. Amma idan a daldali ne, kada ka fiskanci gabas, kuma kada ka fiskanci yamma, kakka fiskanci alƙibla, kakka juya wa alƙibla kuma baya, ka fiskanci inda ba alƙibla ba. Wannan ma yana daga cikin ladabin biyan bukata idan a daldali ne a sarari. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza kharaja min al-khala'i qala ghufranaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya fita daga bangida sai ya ce ghufranaka, Allah ina mai neman gafaranka. Kun ga shiga bangida akwai addu'an shiga, haka nan fita bangida wannan ma akwai addu'an fita. Al'ada malam ya kawo ladubba na bangida, ladubba guda 10. Na farko ya ce adduhulu bil qadamil yusra, shiga bangida da kafar hagu. Wannan ladabi ne. Kakka zo shiga bangida ka shiga da kafan da ta zo maka duka, a'a. Idan ka zo shiga bangida ka gabatar da kafanka ta hagu. Ƙaulu sa'annan ka ce bismillah da sunan Allah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Ya Allah ina mai neman tsari da kai daga shedanu maza da mata. Tarkul makani nadhifan, ka bar bigire a tsaftace. Mana idan ka je bangida ko bawali ko bangida, kada ka fita bangida sa'annan wani ya shigo bangida ya ga dottinka a fili. Wannan baya daga cikin ladabi. Ka bar bangida a tsaftace kamar yadda ka shiga ka samu, yana daga cikin ladabi. Adamul israfi fil ma'i, rashin shige gona da iri wajen barnar ruwa, rashin barnar ruwa yana daga cikin ladabi. Domin Allah yana cewa wala tusrifu, kada ku yi barna cikin komi, saboda Allah baya son mabarnata. Kenan daga cikin ladubban tafiya bangida
akwai rashin arnatar da ruwa. Adamul kalami fil khala'i, rashin yin magana a bangida. Kada kana cikin bangida kuma kana hira da mutane a wani waje, wannan ya haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana fishi da mutum mai aikata haka. Kenan daga cikin ladabi, idan ka shiga biyan bukatunka bawali ko bangida baka magana, sai idan magana ta kama dole. Ladabi na 6, adamu istiqbalil qiblati, rashin fiskantan alqibla. Ladabi na 7, an yastura nafsahu an ayunin nasi, mutum ya suturce kan shiga mai da barin idanuwan mutane, mana ka je inda mutane ba za su ganka ba, ka biya ainihin bukatunka. Alistinja'u bishimali, yin tsarki da hannun hagu, mana mutum ya tsarkaka da hannun hagu. Alkhuruju bil qadamil yumna, fita bangida da kafan dama. Qawlu ghufranaka, faɗin Allah ina neman tsari da kai. Kenan waɗannan ladubba guda 10 duka yana da kyau mutum ya lizince su wajen shiga bangida. Adabu tashmitil atisi, mana ladabin yi wa wanda ya atishawa addu'a. Wannan ma addini bai bari ba sai da ya ladabtar. Kai ne kana zaune da ɗan uwanka sai ya yi atishawa, akwai ladabin da addini ya karantar da kai. To a ƙarƙashin wannan malam ya kawo hadisai guda 3. Na farko dai hadisi da muka karanta a baya inda ya ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haƙƙul muslimi alal muslimi 5, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi 5 ne. Raddu salami, mai da sallama, wa tashmitul atisi, da yi wa wanda ya atishawa addu'a, wa iyadatul maridi, da ziyartar mara lafiya, wa tiba'ul jana'izi, da raka jana'iza, wa ijabatul da'awati, da kuma amsa kira. Mahallu shahid a cikin wannan hadisi shine tashmitul atisi, yi wa wanda ya atishawa addu'a. Hadisi na gaba yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna allaha yuhibbul utasa wa yakrahu at-tatha'uba fa idha atasa ahadukum kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqula yarhamukallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace inna allaha lallai ka sani Allah yuhibbul utasa, yana son atishawa, wa yakrahu tatha'uba, yana kin hamma. Shine aka karantar kamar yadda zamu gani a gaba, hamma za ka yi ƙoƙarin ka kore shi kada ka yi. Allah yana son ainihin atishawa saboda a ciki ana samun lafiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza atasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi atishawa, kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu, haƙƙinsa ne akan dukkan musulmin da ya ji shi, an ya ƙula lahu, ya ce masa yarhamukallah, Allah ya rahamshe ka. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah, idan ɗayan ku yayi atishawa to ya ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Domin likitanci ya tabbatar da cewa a duk lokacin da kai atishawa wata cuta ta fita daga ƙwaƙwalwan kanka. Kai da kanka idan kai atishawa ya kake jin kanka? Inda kanka yana da nauyi, idan ka kwala atishawa a jere guda 3 za ka ji kanka nan ya sake. Kai da kanka ka san akwai abin da ya fita daga kanka, to sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga hadisi na 2 da na 3, manzon Allah ya ce a hadisi na 3 idan kai atishawa ka gode wa Allah, wanda ya ji ka shi kuma ya yi maka addu'a ya ce yarhamukallah, Allah ya rahamshe ka. To me malam ya faɗi al'ada? Malam ya kawo ladubba daban-daban guda 8. Na farko ya ce ya ƙulul atisu alhamdulillah, wanda ya yi atishawa sai ya ce alhamdulillah, wannan ladabi ne. Kada kawai ka yi atishawa ka ja bakinka ka yi shuru, a'a, idan ka yi atishawa ka ce alhamdulillah. Ya ƙulu man sami'ahu yarhamukallah, wanda ya ji ka kuma ya ce Allah ya rahamshe ka, ya yi maka addu'a. Ya ƙulul atisu, kai da kai atishawa ɗin sai ka sake cewa yahdikumullahu, Allah ya shirye ku, wa yuslihu balakum, ya kyautata al'amuranku gabaki ɗaya. Wannan yana guda mana kyawu na addinin musulunci, jamalul islam, ƙawa'irin ta addinin musulunci. Ka duba atishawa kawai ya haɗa manya-manyan abubuwa guda 3. Na farko
ya haɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya atishawa sai ya ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah kuma ya ce la'in shakartum la'azidannakum. Ka yi wa Allah godiya a bisa lafiyan da ya baka ta hanyar atishawa. Cuta wacce ta fita daga jikinka ta hanyar atishawa kai masa godiya, sai ya yi maka ƙari da lafiya. Sa'an nan wanda ya ji ka gode wa Allah sai ya yi maka addu'a, ya ce yarhamukallah, Allah ya rahamshe ka, Allah ya yi maka rahama. Kaga baya daga cikin adalci shi ya yi maka addu'a kai kuma ba kai masa ba, sai ka rama ka ce yahdikumullah, Allah ya shirye ku, wa yuslihu balakum, ya kyautata al'amuranku gabaki ɗaya, ya kyautata zukatanku gabaki ɗaya. Kun ga ashe kenan da ana ɗabbaka ladubba na atishawa kawai, da ba alkhairi kaɗan za a wanzu a ciki ba. An yada'a yadahu aw thawbahu ala famihi, yayin da ka zo atishawa ka sanya hannunka ko tufafinka a ainihin bakinka da hancinka, saboda kada ka yi atishawa wani abu ya fito a jikinka ya taɓa jikin wani, ka cutar da shi ta hanyar haka. Wa yakhfidu sautahu, ya kuma kankan da sautinsa, saboda wani a wajen atishawa yana haɗawa da shakiyanci, sai ya kwala atishawa tun daga wannan masallaci za a ji har ƙetarin can, ya ƙara mata ainihin sauti. To wannan baya daga cikin ladabi. Ana so idan za ka yi atishawa ka ainihin lullube bakinka da hancinka, ka yi atishawa cikin sauti wanda yake kaskantacce, ladabi ne. Idza zada al'utasu an thalathin, idan atishawan ya fi sau uku, to fala ya ƙulu lahu yarhamukallah, ka huta kawai, kada ka ce masa yarhamukallah, saboda ta zama cuta. Mutum ne ya kwala atishawa sau ɗaya, ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Ya sake kwalo ta biyu, ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Ya sake kwalo ta uku, ka ce masa yarhamukallah. Idan ya kwalo ta hudu, sai ka ce to ka garzaya asibiti, tana yiwa kana da matsala. To idza atasal kafiru wa hamidallah, idan kafiri yayi atishawa sa'annan ya gode wa Allah, me za mu ce masa? Naqulu lahu, sai mu ce masa yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ku, ya kyautata zukatanku. Saboda ba a roƙa wa kafiri rahama, ba a roƙa wa kafiri ainihin gafara. Saboda kafiri zai iya yin atishawa, kasancewansa yana rayuwa cikin musulmai, ya ji suna faɗin alhamdulillah, shi ma ya ce alhamdulillah. Yanzu da yawa za ku ga waɗanda ba musulmi ba, waɗanda muke rayuwa da su, suna mana sallama ko? Za ka ga mutum ba musulmi ba, amma da ya gamu da kai ya ce maka assalamu alaikum, ko ku in ya zo shiga gida ya kwaɗa sallama, kaga akwai yadda za ka ba shi amsa, ba za ka ce wa alaikumussalam ba, sai ka ce wa alaikal islam, na hore ka da musulunci. To idan kafiri ya yi atishawa sa'annan ya gode wa Allah, sai ka ce to Allah ya shirye ka, Allah ya kyautata zuciyanka. Kaga anan kai masa addu'a Allah ya shirye shi zuwa cikin musulunci, Allah ya kyautata zuciyansa ya karbi addini. An ya'tisa mu'tadilan wala yalwiya unuqahu hatta la yatadarrara bidhalika. Ma'ana yayi atishawan din a matsayinsa yana a daidai, kada ya karkata ainihin wuyansa domin kada ya cutu da haka. Saboda idan ka zo atishawa ka ainihin karkata wuyanka, kana iya cutuwa. Saboda haka ka miƙe kanka sa'annan kai atishawa. Allah yaktuma al'utasa hatta la yatasabbaba lahu bid-darari. Kada ya ɓoye ainihin atishawansa, kai ne atishawa ya kama ka, amma ka ce kana cikin mutane kana kunya, ba za ka yi ba. Idan ka aikata ka za ka cutu. Shi ne malam ya ce a duk lokacin da ka ji bukatan atishawa, ka yi atishawa, ka yi shi ne kawai cikin ladabi, ka ainihin rufe bakinka da hancinka, ka kankan da sautinka kawai, amma kada ka ainihin hana atishawan fita. To a nan za ku ga malam ya yi muku zane guda uku ko? Kowane zane kuma ya baka lamba 1, 2, 3. Lamban farko kai ne, kai mai atishawa, in kai atishawa sai ka ce alhamdulillah. Lamba na biyu kuma ba kai ba ne, za ka ga ya fiskantar da wutsiyan na wajen wani daban.
wanda ya ji ka zai ce maka yarhamukallah. sa'an nan kai din da kai atishawa sai ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ku ya kyautata ainihin zukatanku. Shin muna ɗabbaka wannan ladubba? To kuma muna ɗabbakawa dai akwai ƙaranci, yana da kyau kada mu yi sakaki wajen ɗabbakawa. Adabu tatha'ubi, ladubban hamma, saboda atishawa da hamma duka bil'adan yana yin su, kowanne kuma yana da ladabinsa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب. Allah yana son atishawa saboda a cikinsa akwai lafiya, wa yakrahu amma yana kin at-tatha'uba hamma. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tatha'aba ahadukum, idan ɗayanku ya ji bukatan yin hamma, falyarudduhu, ya tunkuɗe hamman mastata a daidai iyawansa. Ma'ana kai ƙoƙari dai kada kai, saboda rashin yin hamma ba zai cutar da kai ba, amma rashin yin atishawa zai iya cutar da kai. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tatha'aba ahadukum dhahika minhu shaitan. Hadisi ingantacce, idan ɗayanku ya kwala hamma, shaitan sai ta dariya. Aka taba tambayan wani malami, a yaushe shaitan yake dariya? Sai ya ce a lokacin da musulmi mumini zai kwada hamma, babu abin da yake faranta wa shaidan zuciya ya yi dariya, ya yi farin ciki sai a lokacin da za ka kwada hamma. Shi ne manzon Allah ya ce to kada ka ba shi daman farin ciki, falyaruddahu mastata'a. In dai kana jin hamma to ka yi ƙoƙarin tunkuɗe wannan hamma ɗin. To ko kai da kanka ka duba cikin taro, idan mutum ya kwala hamma ya kake kallon suransa? Sai ka ga ba kyan gani saboda wani hamman kai kanka in ba ka yi haƙuri ba kana iya dariyan kai ma. To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayanku ya zo yin hamma ya ji hamma ta kama shi, to ya yi ƙoƙari ya tunkuɗe hamma ɗin kada yi, saboda idan ya yi hamma shaitan zai ƙirƙire da dariya. To al'adab ladubba, idan ta kama dole sai kai hamma din ya gagara, saboda hamma yana samo asali ne daga abubuwa da yawa. Yana samo asali daga gajiya, yana samo asali daga yunwa, yana samo asali kuma daga jin bacci. Duka abubuwa ne na rauni. To kada bil'adan ya bayyana ainihin rauninsa a fili, saboda da zaran ka kwada hamma an san ɗaya ne daga cikin waɗannan abubuwa. In ma ka gaji kana bukatan bacci, hutu, ko kana jin yunwa, to sai ka tunkuɗe. To idan ya wajaba dole sai ka yi hamman fa, to akwai al'adabu ladubba. Malam ya kawo maka ladubba guda 4. Na farko ya ce an yada'a yadahu ala famihi idza tatha'aba, ya sanya hannunsa a bakinsa idan yayi hamma. Ba a bayyana wani hannu zai sanya ba, sai maluma suka ce to tunda ke ba a bayyana hannun da zaka sanya ba, idan ta kama hannun dama zaka sa a bakinka yayin hamma, to ka sanya cikin hannunka haka ka rufe bakinka da shi. Idan ta kama hannun hagu zaka sanya, kada ka sanya cikin hannu, ka sanya bayan hannu ka rufe bakinka da shi. Kada ka bar ainihin kana hamma bakinka a wangale. Da dai mun tashi tsofi suna ce mana in ka yi hamma ba ka rufe bakinka ba, mai shaidan yake a bakinka, bawali ko? To madalla, yana daga cikin ladabi mutum ya ainihin toshe bakinsa a yayin hamma. Allah ya ƙula ha, kada ka zo hamma ka yi ha yadda mai hamma ke yi, hatta la ya haka minhu shaitan, kada shaitan ya yi maka dariya. Ya guda ashe a lokacin da ka zo hamma sa'annan ka toshe bakinka, ba zai ga bakinka ba, hannunka zai gani, saboda haka ba zai dariya ba. Allah ya sta'iza minash shaitan, kada ka nemi tsari daga shaitan, saboda za ka iske wasu idan sun yi hamma sai su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ban sani ban kun taba ji, bidi'a ce, kada ka yi, li'annahu lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata haka ba, wala sahaba, haka sahabbai ma ba su aikata ba. Abinda addini ya koyar shine ka tunkuɗe hamma daidai iyawanka, kada ka yi. Amma idan ya kubuce ya gagare ka kai hamma din, to ka toshe bakinka.
kada bayan hamma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan ka aikata haka ka aikata bid'a. Kada ka ce faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim laifi ne, ba laifi bane, amma ba bigiren faɗinsa bane, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba faɗin haka ba, sannan sahabbansa ba su taba faɗin haka ba. Kenan idan kai hamma dai ka ja bakin ka kai shuru. Allah ya tatha'aba fi salati li'annahu makruhun. Kada yayi hamma cikin sallah saboda makaruhi ne. Hamma cikin sallah makaruhi ne. To ashe kenan hamma mutum zai kokarin tunkuɗewa daidai iyawansa sai idan ya gagara. Adabu ta'am, ladabin cin abinci. Wajen cin abinci ma addini bai barka ba. Babu wata ɓarya ta rayuwanka wanda addininka bai ladabtar da kai ba. Dole ka ci abinci. Ya za ka yi ka ci abinci? To addini ya karantar da kai. A nan malam ya kawo aya guda ɗaya da kuma hadisai guda uku. Ayan farko ya ce ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ci ku sha amma kada ku shige gona da iri. Wa kulu, ku ci, washrabu, ku sha, amma wala tusrifu, kada ku shige gona da iri, kada ku yi barna. Innahu la yuhibbul musrifin, saboda shi Allah baya son masu barna. Idan za a ci abinci a gidanka, ka tabbatar an dafa abin da za a iya cinyewa. Kada a dafa abin da ba za a iya cinyewa ba a lalata abinci. Aka taba tambayan Imamu Malik, aka ce abinci ne kare ya zo ya lasa, ya za a yi da shi? Ya ce kada a jefar, a cire ainihin gurbin harcinsa a ci, saboda ya ce ina ganin abin kyama ne, abin ƙi ne mutum ya ɗauki arzikin Allah ya jefar abinci. Yan uwa, abinci yana da daraja, yana da muhimmanci. In babu shi ba a samun rayuwa. Yunwa masifa ce mai girma. Saboda haka kada mu yi israfi, kada mu yi barna wajen abinci. Za ka iske wani gida idan ka shiga a jujinsu za ka rika kallon maran tuwo ko ko ainihin miya da faffe an zubar. Za ka ga tsokan nama barkatai a juji. Wannan israfi ne. Allah ya ce wala tusrifu, kada ku yi israfi. Inna Allah la yuhibbul musrifina. Lallai ka sani Allah baya son masu almubazzaranci, masu barna. Mun tashi tsofi na ce mana dukkan wanda ake zubar da abinci a gidansa zai mutu da talauci. Mana kai ne domin wadata a dafa abinci a gidanka har ya zamanto ana zubarwa domin wadata, to za ka mutu da talauci. Sau da yawa kuma an ga haka ne. Mutum domin tsananin wadata ka ga abinci a gidansa zubarwa ake, to ka duba ƙarshensa sai ka ga ya talauce. Kenan yana da kyau mu sa lura kwarai da gaske. Maimakon a zubar, to a busar, a yi amfani da shi ta wani tafarki. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya gulam sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. A nan manzon Allah yana karantar da ladabin cin abinci, ya ce ya gulam, ya kai yaro. Al-gulamu a lungar larabci man huwa duna sabi'ati, wanda bai kai shekara 7 ba, shi ake kira da gulam, bi ma'ana yaro. Manzon Allah ya ce masa idan ka zo cin abinci, sammillaha, ka ambaci Allah, bi ma'ana ka ce bismillah. Wa kul biyaminika, ka ci da hannunka na dama. Wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Kada ka zo cin abinci ka je ka gutsuri gaban wannan, ka je ka gutsuri gaban wancan, kana neman inda ya fi kyau kana gutsura. Wannan ba ka yi aiki da ladabi ba. Abin da yake gaban kan ka haƙura da shi. Kada ka hango wata tsoka mai maiko a gaban wani, ka ainihin jefa hannunka ka ɗauko. Ka saba wa ladabin cin abinci. Ladabi, ka haƙura da tsokan da ke gabanka, ka haƙura da abin da ke gabanka. Haka manzon Allah ya karantar. Ya ce wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka, kada ka zamanto mai ainihin zaben abin da ya fi kyau a faranti. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza akala ahadukum ta'aman falyaqul bismillah,
fa in nasiya fi awwalihi falyaqul bismillah fi awwalihi wa akhirih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya zo cin abinci falyaqul ya ce bismillah, na fara da sunan Allah. A nan manzon Allah ya ce ta'aman, dukkan wani abinci ba wai sai tuwo ba, ko mangoron zaka ci kai bismillah, ko gida zaka ci kai bismillah, dukkan wani abin da zaka ci ka ambaci sunan Allah. To fa in nasiya fi awwalihi, idan ka manta fa, saboda bil'adan akwai mantuwa. ma summiyal insanu insanan illa li'annahu yansa kathiran. Maluma suna cewa ba ambaci mutum da cewa al'insan ba sai domin yawan mantuwansa. To idan ka manta sai ka fara ci, to falyakul bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, mana bayan ka gama sai ka ce bismillahi awwalan wa akhira, mana da sunan Allah a farko da kuma ƙarshe. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kulu fil qas'ati min jawanibiha wala ta'kulu min wasatiha fa innal barakata tanazzalu fi wasatiha ko tanzilu fi wasatiha, duka zai dauki ma'ana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ci a tasan abinci a gefen tasa, mana abinci na cikin tasa ka ci gefe-gefen abincin ne haka cinye. Wala takulu min wasatiha, kada ku ci tsakiyan abinci. Fa innal barakata, saboda albarkan abinci tana sauka ne a tsakiyan abinci. Ka isa ka ci abinci baka koshi ba, saboda abincin babu albarka a ciki. Ka isa ka ci abinci ka koshi amma baka ambaci Allah ko sau ɗaya ba cikin wannan koshi, abincin bata samu albarka ba. Ka isa kana koshi a kullum amma baka amfani da ƙoshinka a hanyar abin da zai amfane ka, saboda rashin albarka wajen abincinka. Kenan idan ka zo ci, ka ci gefe-gefe haka cinye. Kada da zaran ka fara ci ka zo ka yanki tsakiyan abinci, a'a, ka fara da gefe-gefe, saboda albarka yana sauka a tsakiyan abinci. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza akala qala alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya gama cin abinci sai ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah, hamdan kafiran, godiya mai ɗumbun yawa, tayyiban mubarakan fihi, godiya kuma wacce take tsaftakacciya ma'abociya albarka kuma. Ashe kenan a duk lokacin da mutum ya ci abinci ya kasance ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kai godiya ga Allah maɗaukakin sarki, to za ka samu ainihin albarka cikin abincinka. A lokacin da ka ci baka yi bismillah ba, baka yi godiya ba, to ba lokacin yayi ne? To ba a samun albarka ba tare da ambaton Allah da kuma godiya ba. Hadisi na gaba ya ce ma'aba rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta'aman qattu idha ishtaha shay'an akalahu wa in karihahu tarakahu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba aibanta abinci ba ko sau daya. Qattu ai ko sau daya ba a taba kawo wa manzon Allah abinci ya ce gishiri bai ji ba, ko ya ce gishiri ya zarce, ko ya ce bai nuna ba. Manzon Allah bai taba aikata haka ba. Idha ishtaha shay'an akalahu, idan abincin yayi masa ya ci, wa in karihahu tarakahu, idan kuma bai masa ba sai ya bari kawai. Wannan ma ladabi ne. Idan aka baka abinci, kada ka zauna kana ainihin nemo wa abincin laifuffuka. In dai laifi kace zaka nema zaka samu. Ba wanda zai kawo maka abincin da ba za ka samu laifi a ciki ba. Saboda haka idan yayi maka ka ci, idan bai maka ba ka bari, kada ka aibatar. To yana daga cikin ladabin abinci rashin aibatarwa. To a ƙarƙashin ladabin cin abinci malam ya kawo mana ladubba nawa? Guda 20. In mun fara karanta su kuma za mu kammala, ya kasance majalisin na yau ya ɗauki aya a nan. Ladabi na farko, ghaslul yadaini qabla ta'ami, wanke hannaye duka biyu gabanin cin abinci. Kada ka zo haka kawai ka fara cin abinci ba tare da ka wanke hannu ba. As-su'alu ani ta'ami in kana la ya'rifuhu, kai tambaya gami da abincin da zaka ci in ka kasance baka san nau'in abincin ba. Kada ka zo kawai an kawo maka abinci a gabanka,
baka san wani iri bane kawai ka kama ci, a'a kai tambaya. Misali kai ne ka je wani waje an kama ka gasasshen nama, sai ka tambaya naman mene, tana yiwa ba naman da kake ci bane ko da halali ne, ko wani ne ya soyo ƙwai ya kama ka, kai baka cin ƙun agwagwa ko na fakara ko na wani abu sai na kaza, yana da kyau ka tambaya saboda kada ka ci abin da baka so. Kenan yana daga cikin ladabi ka tambayi abincin da baka sani ba. Shine idan ka je hotel, idan ka tafi restaurant ɗinsu, dukkan wani abinci zaka ga an manna masa sunansa. In nama ne ma za a manna nama kaza ne, dukkan wani abinci zaka ga an liƙa sunansa da kuma nau'insa. At-tasmiyatu qabla al-akli, ambaton Allah gabanin ci. Wa idza nasita, idan ka manta kuma kulka ce bismillahi awwaluhu wa akhiru, mana sunan Allah a farko da kuma ƙarshe. Kai ne kana cikin cin abinci sai ka tuna ban yi bismillah ba, nan take sai ka ce bismillahi awwaluhu wa akhiru. Al-mubadaratu bil akli in quddima ilayhi ta'am, gaggawa wajen cin abinci idan an gabatar maka da abinci. Kada ka je wajen mutum ya ɗauko abinci ya kawo gabanka, ka zauna kana ta wani zagaye-zagaye sa'annan ka fara ci, ba zai ji daɗi ba. Da zaran ka je wajen mutum ya ɗauko abinci ya kama ka, bismillah kawai ka kama cin abinci, saboda haka zai daɗaɗa masa zuciya. Daga cikin ladabi ka yi gaggawa wajen cin abincin da aka gabatar domin kai. Al'aklu bil yumna wal aklu mimma yalika, ci da hannun dama da kuma cin abin da yake gabanka. Adamun nafhi fi ta'ami, rashin busa cikin abinci. Zaka ga wani abinci yana da zafi, idan ya ɗauka sai yana busawa, a'a wannan ya saba wa ladabi. Ka jira yayi sanyi ka ci ba tare da ka busa ba. Malam yana kawo maka ladabi, kowane ladabi akwai hadishinsa, amma domin ƙarancin lokaci da kuma dama littafin akwai, kunga ya ce muku muhtasar, ya takaice ne, sai ya kawo maka ainihin ladabi ba tare da hadishin da ya bayani kan ladabin ba. Adamul akli min wasatil ina'i, rashin cin abinci a tsakiyar tasa, mana ka zo ka fara ci a tasa. Al-aklu bi thalathati asabi'a, ci da yatsu guda uku, mana da waɗannan yatsu ake cin abinci. Wannan yatsa na tsakiya da manuni da wannan babban yatsan, saboda sun ishe ka yankan loma, za su takaita maka kuma haɗama, za su ainihin tsara maka kuma yadda za ka ci. Amma idan ka yi amfani da yatsu guda biyar ga baki ɗaya, za ka ga loman mai amfani da yatsunsa biyar daban yake da mai amfani da yatsu uku. Yanayin cinsu, yanayin yadda za su ɗauki miya, dukkan yanayin zai kai daban-daban. Shi ne aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yatsunsa uku yake ci, yatsan nan ta tsakiya da manuniya da babban yatsa. Aklul luqmatin lati tasqutu min at-ta'ami, cin loman da ta faɗi a ƙasa. Mana kana ci kanka ankara sai loma ta faɗi a ƙasa, kada ka ce da ke ga abincin da yawa wannan ka bari. A'a, manzon Allah ya ce ka ɗauka ka karkaɗe ka ci, wannan ladabi ne. La'aqul asabi'i, suɗe hannu bayan ka gama cin abinci, ka shuɗe hannunka, ladabi ne. Adamul akli muttaki'an, kada ka ci a kishingide, kai ne don tsananin hutu abincin ma a kishingide ta ɓaryanka na dama ko na hagu, kana kishingide ka ci abinci. Ba a yi wa abinci girman kai, saboda kishingidan da kai a sanadiyyar abincin ne. Idan babu shi kwanciya za ka yi, saboda haka ana girmama abinci. Shine za ku iske magabatanmu da idan ka zo cin abinci sai a guda maka yadda za ka yi, ba ka cin abinci kanka a tsaye haka. Za a ce za ka sunkuyar da kanka, ba ka ɗaga kanka sai ka gama cin abinci domin girmama abinci. Adamu fi'lil mustakzarati, kada ka aikata abin kyama wajen cin abinci. Mithlul busaqi, ko tofar da yau. Kai ne kana cin abinci da mutane sai ka keɓe guda ka tofar da yau. Wal muhat, ko ka karto majina ka tofar, wani zai cire hannunsa. Kada ka aikata ka asna al'akli yayin ci da mutane, inda mutane ne. Amma in kai kaɗai ne, to ka aikata abin da ka ga dama.
kenan karci in kana ci cikin mutane ka nisanci karci, saboda wani mai yawan kyama ne, wani ko gyaran murya kai ya ji da ɗan majina a muryan shi kenan ya cire hannunsa. Dukkan wani abin da yake na ban kyama ne wajen ci, to kada ka aikata. Al'aklu ma'al jama'ati, ci tare da mutane, kada ka zamanto mai cin abinci kai kadai, a'a ya kasance dai alal akalli da waɗanda kuke ci tare. Ci ko ake faɗa a Hausance ko mana a taru a ci abinci. Da kun ga akwai zauruka, kowane anguwa zaka iske akwai zaure, ta yanda wannan zai fito da nashi abinci, wannan ya fito da nashi abinci, wannan ya fito da nashi, a haɗu ga baki ɗaya a ci. Wannan yana daga cikin ladubban cin abinci, kamar yadda ya zo a cikin suratul nur. Adamu zammi ta'ami, rashin aibata abinci, kada ka aibata abinci, saboda abincin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da shi babu aikinka a ciki kwata-kwata. Dukkan wani abin da kaga ka ci a cikinka ba aikinka a ciki. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya azurta ka da shi, babu dabaranka babu ƙarfinka a ciki. Abinda zai tabbatar maka da haka kuma akwai wurare da yawa wanda babu wannan abincin ne, amma kai sai Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da shi, saboda haka kada ka aibata shi. Adamul akli fi ina'in masnu'in min adh-dhahabi aw al-fiddati, rashin cin abinci cikin tasan da aka yi shi da azurfa ko ko zinari, domin kai ka wadata. Ƙoran cin abincinka da ƙoran shanka duka ya kasance an yi su da azurfa ko da zinari, haramun ne, kada mutum ya aikata haka. In kuma ka je wani waje ne ka iske tasoshinsu haka yake, to ka nisanta, kada ka ci abinci a wannan tasa. Ina gani mun karanta da ku a cikin Bulughul Maram. Ladabi na 16, adamul ikthari min al-akli, rashin yawaita ci. Kada ka zauna ka ce kai sai cikinka ya ƙoshi tep tukunna ka tashi a gaban abinci, baya daga cikin ladabi. Za ka ainihin kasa cikinka uku. An yaj'ala thuluthan li ta'amihi, ka sanya sulusin cikinka na abinci, wa thuluthan li sharabihi, sulusinsa ɗaya kuma na abin sha, wa thuluthan li nafasihi, sulusinsa ɗayan kuma na numfashi da huci. Saboda idan ka ci abinci har cikinka ya cika ka ƙoshi har ka shige lamba, sai ka ga ko numfashi ma da kyar kake yi. A wannan lokaci ya zama at-tuham kuma cuta ce wacce take samo asali a sanadiyan ƙoshi. Shine da yawa daga cikin likitoci suke cewa mafiya yawan cututtukanmu ta hanyar abincinmu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kuna son lafiya ku yi azumi, sumu tasihhu. Sai maluma suka ce ai lafiya yana shiga ta hanyar karanta abinci. Kenan daga cikin ladabin abinci ka kasa cikinka uku, kashin farko na wannan abinci, kashi na biyu na ruwa, kashi na uku kuma na ainihin numfashi. Ladabi na 17, an yabda bi taqdimi ta'ami lil kabiri thumma man kana ala yamini, ya fara gabatar da abinci ga babba da shi, sa'annan ya bi da wanda yake dama da shi. Mana idan abincin ya kasance rabawa za a yi, to ka fara da babba a cikinku wanda ya fi ku shekaru, shi za ka fara gabatarwa. Kamar yadda muka gani a ladabin gaisuwa, wanda ya fi ka shekaru kai za ka fara gaishe shi, shi za ka fara gaisarwa a cikin taro. To haka nan wajen ba da abinci, wanda ya fi ka shekaru da shi za ka fara, sa'annan ka bi da wanda yake dama da kai. An yahmada al-abdu rabbahu ba'da at-ta'am, bawa ya gode wa ubangijinsa bayan cin abinci. Kada ka ci arzikin Allah ba tare da ka gode wa Allah ba. Idan ka ci arzikin Allah, to kai masa godiya akai sai yayi maka ƙari. Ghaslul yadaini ba'da at-ta'ami, wanke hannuwa bayan abinci. Bayan ka ci abinci, kada ka bar hannunka da ainihin kamshin abin da ka ci, ka je ka wanke hannunka. Ladabi na 20 na ƙarshe, addu'a lil mudifi, za ka yi wa wanda ya karɓi bakuntakanka addu'a. Misali, mutum ne ya gayyace ka wajen cin abinci, sa'annan ka ci abincin, to sai ka yi masa addu'a. Kada ka ci abinci haka kuma kawai ka tashi.
ya za ka yi addu'an din ka ce Allahumma at'im man at'amani, Allah ka ciyar da wanda ya ci da ni, wasqi man saqani, ka shayas da wanda ya shayas da ni. Anan akwai maganin girman kai, saboda wani shi yana ganin ya fi ƙarfin ya je gidan wani ya ci abinci. To wanda yake ganin ya fi ƙarfin ya je gidan wani ya ci abinci, yaushe zai yi masa addu'a? Kaga addini sai ya tunƙurar da kai, ya ce idan an gayyace ka ka je. Mun karanta haƙƙul muslimi alal muslimi 5, a ƙarshen ya ce wa ijabatu da'awati, da amsa ainihin kira. Mutum ya gayyace ka, wane na gayyace ka yau ka zo ka ci abinci a wajena, haƙƙinsa ne a kanka ka amsa wannan gayyata. Sa'annan idan ka je ka ci abinci kuma ka ce Allah ka ciyar da shi kamar yadda ya ci da ni, ka shayas da shi kamar yadda ya shayas da ni, ka yi masa wannan addu'a. To Allah ya sa mu dace, abinda muka faɗi na daidai Allah ka yi mana sakayya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.